الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna sauraron mu ne kuma kuna kallon mu ne daga markazu salafiya da ke layin majarod tudun wadar zaria jihar kaduna najeriya. A yanzu da muke magana safiyar ranar lahadi ce wadda ta daidai da 7 ga watan jumada thani hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da 31 ga watan mayu na shekara ta 2009. wannan rana ita ce rana ta uku bayan ranar da a wannan ƙasa tamu najeriya aka kira ta ranar demokuraɗiyya. ita ranar demokuraɗiyya wata rana ce a najeriya wadda sojoji a ƙarƙashin shugabancin general abdulsalam suka danka mulki zuwa ga ainihin farar hula a ƙarƙashin shugabancin chief olusegun obasanjo. wannan ainihin rana ta faru shekaru 10 da suka wuce, ma'ana kenan yau shekara 10 da kwana 2 ko kuma da kwana 3. don haka dalilin yin wannan ainihin wato lacca tamu za mu yi ne akan wannan rana ta demokuraɗiyya. kuma ni mai magana sunana abu abdulrahman muhammad awal adam da aka fi sani da albani zaria. na ɗaya kenan kaji dalilin yin wannan lacca. na biyu sunan wannan kaset demokuraɗiyya. a jama'ar da suka taru a nan kuma ɗaliban makarantar darul hadithi salafiya ne da ke nan zaria a najeriya da 'yan uwansu da ke ainihin wato da rassan wannan makaranta a kaduna. su ne muka tara don mu gabatarwa da wannan lacca. a ƙashin gaskiya ƙarancin wuri ya sa muka ainihin takura laccar gare su kadai, in ba haka ba da za mu buɗe ƙofa kowa ya halarta, domin kwanaki 2 da suka wuce a magume mun gabatar da saƙonni dangane da abin da jimillar wannan ainihin lacca za ta zo da ma'anar shi in allah so. kafin mu tafi da nisa, ta iya yiwa mai saurare ko mai kallo kai tsaye ko ta hanyoyin yada bayanai da za a saurara ko gani ya tambayi me yasa aka sanya wannan kasar ɗin sunan demokuraɗiyya. dalilin da yasa aka sanya wannan kasar suna demokuraɗiyya shine dai dalilin da yasa aka sanya wa wata sura a cikin alkur'ani da suratul kafiruna. ma'ana kasantuwar demokuraɗiyya a bar kyama ce, kuma muna son mu shayyada wato mu haɓaka kuma mu yada magana akan kyamatta da sharrinta da kyamatar da jama'a. muka sanya wannan kasar ɗin suna demokuraɗiyya saboda babban makasudin abinda muke so za mu yi magana a nan shine muna son mu bayyana matsayin musulunci da kuma ainihin wato aƙidar musulunci game da ita wannan demokuraɗiyya, sannan da wasu kurakurai waɗanda suka afku sakamakon sharrin demokuraɗiyya ga wasu waɗanda suke masu riko ne da kuma ainihin son addini. da za mu tattauna wannan magana a kai. don haka taken wannan kaset ko sunan kaset ɗin kawai shine demokuraɗiyya, da na bidiyon shi da na odiyon shi da ma kowanne daga ainihin ciki insha Allahu ta'ala. a cikin wannan lacca tamu za mu yi magana dangane da ma'anar demokuraɗiyya
a wurin 'yan demokuraɗiyyar da kuma irin ma'anar da mu muka ga ta faru wadda ita ta bayyana hakikanin cewa akwai yaudara game da hatta tasu ma'anar wadda ainihin suke bayarwa. Abu na uku ko na hudu da za mu magana da yaudarar da ke cikin demokuraɗiyya din. Sannan abu na biyar, demokuraɗiyya daban da siyasa. Za mu magana akan cewa siyasa daban, demokuraɗiyya daban, kuma ba su da alaka ko kusa ko ta nesa, ba su da wata alaka. Sannan insha Allah ta'ala a cikin wannan laccatawa zan yi magana dangane da yaudarar da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai wajen ainihin rikida su da kuma rikida musu al'amari. Ustazan da ainihin wato suke da kuncin ilimi wanda aka ce karamin sani kukumi ne, da kuma ainihin mugun gidadanci game da menene duniyar yau take ciki. Sannan na bakwai zan yi magana dangane da hukunci da wata doka ba ta Allah maɗaukakin sarki ba. Ina hukuncin a ɗauko wata doka a yi hukunci da ita ba ta Allah ba. In Allah ya so a ƙarƙashin wannan akwai abubuwan da za su biyo baya kamar haka. Ina hukuncin bin abin da ake kira dokoki da kuma tsare-tsare na ainihin wato daidaituwar zamantakewar jama'a na ƙasa, waɗanda aka fi sani da civil law of the land, wato kamar dokokin kiliya a bi hannun dama ko a bi hannun hagu, wanda zai tafi gari kaza ya bi dama, wanda zai bi gari kaza ya bi hannun hagu. Ina hukuncin musulmi ya bi irin waɗannan dokokin a tsarin da yake kuma ƙarƙashin tsari ne wanda ba na Allah ba. Sannan lallai matsala dangane da kafirta masu mulki ko fasikantar da su ko makamantan haka ta yadu a cikin matasa daga shekaru 30 zuwa yanzu. Menene yasa wannan matsala ta yadu a cikin matasa har ta zama musu ainihin matsala? To zan yi maganganu akan wannan insha Allah. Daga ƙarshe zan kawo shawarwari daga manya-manyan malaman duniya na musulunci na yau na sunna insha Allah ta'ala. Sannan zan rufe waɗannan bayanai nawa akan ainihin siyasa, ma'anar siyasa, dalilan da suka ainihin sa siyasa ta zama halal ce ko kuma ma dole ce, sannan manufofi da kuma dividends wato fa'idoji na ainihin siyasa. Sannan da ƙarshe insha Allah ta'ala ina fatan in lokaci ya bayu zan tsukuro bayanai kaɗan dangane da siffofin irin shugaban da shari'ar musulunci take nufin a yi mishi ɗa'a ko kuma a yi mishi biyayya, da kuma irin shugaban da bai cancanta a yi mishi ɗa'a ba ko kuma ainihin a yi mishi biyayya insha Allah ta'ala. Ina mai neman Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mini a cikin abubuwan nan da zan faɗi, sai in ce da farko ina so ka sani wannan lacca ba karatu ba ne, don haka ba zaman karatu ne aka yi na majalisin karatu ba da za a zauna ana ta karatutuka, ana za dai a tsutsukuro bayanai sama-sama insha Allah ta'ala. Wato ranar 29 ga ainihin wato wata na Mayu na kowace shekara, 'yan demokuraɗiyya a Najeriya suna ɗiban dukiyar jama'a su ta bukunkuna, su ta shagulgula, a ta gayyato makaɗa maraya daga ainihin ƙasashen duniya su zo, ana fasikance-fasikance da shaye-shaye da zalunci da makamantansu. A yayin da suke wannan suna ainihin ɗiban miliyoyin kuɗi, suna ainihin zuba waɗannan rahotanni a tashoshin rediyo da talabijin da ainihin wato shafuffuka na intanet da jaridun duniya, suna nuna wa mutane cewa demokuraɗiyya ta haifar da alkhairai masu ɗimbin yawa a Najeriya. A daidai wannan lokacin kai da kake nesa sai ka ɗauka gaskiya ce, idan ka shigo cikin ƙasar sai ka samu 'yan ƙasar ba su da wutar lantarki da za su kunna rediyo su ji waɗannan shirye-shiryen, ba su da ainihin wutar lantarkin da za su kunna talabijin su ga waɗannan shirye-shiryen, ba su da ainihin ruwan famfo da za su yi wanka wanda in ma za su tafi wurin bikin ko kuma su wanke tufafinsu. Hasali ma ba su yi karin kumallo na wannan ranar ba, wanda za su ainihin wato samu abincin da za su ci domin tafiya wurin shagulgula ire-iren waɗannan, ko da a ce za su ainihin wato saka kansu a cikin waɗannan shagulgula. Daga nan za ka gane daga cikin makircin 'yan demokuraɗiyya shine yaudara da kuma ainihin rudi da kuma ainihin ƙarya, wadda dukkansu sun ginu a ƙarƙashin zaluncin da suka ginawa al'umma da kuma ainihin addini. Suna cewa wai ita demokuraɗiyya ita ce mulkin mutane
ga mutane ta kuma hanyar ainihin mutane. Wannan hakikanin al'amari haka suke cewa, wato al'umma su zaɓi shugaba da kansu wanda suke so, shugaban ya yi musu abin da suke so, a yadda suke so, a sadda suke so, a idda suke so. Kirarin da muka ji su ne wa demokuraɗiyya kenan. To sai dai wannan kirari da wannan fassara da suke bayarwa ta demokuraɗiyya, hakikanin al'amari mu mun ga akasin haka a nan Najeriya tun da aka fara demokuraɗiyya har zuwa yau. Akasin haka da muka gani shine, so nawa ne 'yan demokuraɗiyya isu suka yaƙe-yaƙe waɗanda suka kashe junansu saboda sun tabbatar da cewa wane da suka tsayar ba shine ainihin ake so ba. Don haka jama'a za su tashi su yaƙi ainihin wato wannan manufa, jama'a za su tashi su zubar da jini, su yi ƙone-ƙone da makamantansu. Shin idan da a ce demokuraɗiyya mulki ne na mutane ga mutane, yadda mutane suke so, sadda da idda da abin da suke so, babu yadda za a ce su jama'ar da ake cewa za a yi wa demokuraɗiyyar ga wanda suke so, amma kuma 'yan demokuraɗiyyar ba sa son wannan mutumin, su kuma ga wanda suke so, wanda dukkansu in an gwada su da adadin jama'ar da za su zaɓi wanda suke so ɗin ba su kai 1/100 ba. Amma su waɗannan su ne za su duba wane ne suke bukata, wanda a hakikanin al'amari abin da ita demokuraɗiyya ta fassara mana kanta da shi shine wanda zai yi rawa da gwargwadon irin kiɗan da suke yi. Dukkan wanda ba zai yi rawa da gwargwadon irin kiɗan da suke so ba, ko da jama'ar ƙasa shi suke so, to babu yadda za a 'yan demokuraɗiyya su zaɓe shi. Don haka jama'a, wannan fassarar da ake cewa demokuraɗiyya ita ce mulkin da farar hula za su mulki junansu ga wanda suke so, a sadda suke so, yadda suke so, a inda ya kuma yi musu abin da suke so, waɗannan abubuwan gaba ɗaya da gaɓoɓinsu sai muka gane ƙarya ne, domin ana zaɓar mutumin da ba shi jama'a suke so ba a ƙaƙaba musu, a kallafa wa jama'a wannan mutumi sai ya yi mulki gwargwadon yadda ba sa so, a tirsasa wa jama'a ya aikata abin da ba shi ne jama'ar suke so ba. Misali, abin da musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya da maguzawan Najeriya da jaki da doki da kowa na Najeriya yake bukata shine ya samu yanayi mai kyau game da kula da lafiyar shi. Wannan shine abin da al'umma ƙasar suke so kuma shi suke bukata. Amma sai 'yan demokuraɗiyya suka ƙaƙaba wa mutane allurar rigakafi wadda ita ce mutane ba sa so. Aka hana mutane masu mutuwa magani, masu ciwon kai, masu amai da gudawa, masu zazzabi, masu jante, aka hana su magani. Sai aka zo ana tirsasa musu wata allura ta wata cuta wadda ana da yaƙinin ba ta faru ba. Wannan na daga cikin ainihin wato makircin da demokuraɗiyya ta ainihin bayyana akan cewa da suke a yi wa mutane abin da suke so. Ƙarya ne. Sai abin da 'yan demokuraɗiyya azzalumai suke so shine ake wa mutane, ba abin da jama'a suke so ba. Jama'a ne suke buƙatar a yi musu titina, sai a je a tara maƙudan kuɗi miliyoyi ko biliyoyi, sai a je sai a yi filin wasan ƙwallo, a halin titi suke buƙata. Abin da jama'a suke so shine mai a samar musu da ruwa wanda za su sha, waɗannan kuɗin sai a karkatar da su, sai a tafi gayyato wasu 'yan mata waɗanda za su zo su bayyana tsiraicinsu da al'aurarsu domin nuna ainihin wato wacce ce tafi kyau, wacce ce tafi iya karuwanci da rangwada da sunan sarauniyar kyau. Waɗannan al'amuran sai suka tabbatar mana gaban nan da ake magana akan cewa a yi wa mutanen ƙasa yadda suke so, wannan ma ƙarya ce. Kenan ƙarya suke da cewa mutane ake zaɓa waɗanda jama'a suke so. Ƙarya ne. Mafi yawancin waɗanda ke kan mulkin demokuraɗiyya a yanzu, tun daga matsayin shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan, da waɗanda suke kwamishinoni ne da ministoci, da waɗanda suke shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun dokoki da na tarayya, kashi 99 nasu al'umma ƙasar nan ba sa ƙaunarsu, an ƙaƙaba musu su a dole ne. Wannan yana daga ƙarya da kuma yaudarar da demokuraɗiyya ta yi akan cewa al'umma su zaɓi wanda suke so. Sannan waɗannan mutane da aka ƙaƙaba su a bisa dole,
waɗanda suka ƙaƙaba su sun ƙaƙaba su ne don su biya musu wasu buƙatu, sakamakon haka ba sa biyan buƙatun jama'ar. don haka kenan ƙarya demokuraɗiyya ce da ta ce gwamnati ce ko tsari ne na gudanar da al'umma a bisa yadda jama'a suke so. Mutum nawa ne aka ƙaƙaba wa jama'a yau su yi tazarce akan jama'ar ba sa son su. Tsarin mulkin ƙasar bai ba da damar wannan tazarcen ba, sai a ce a je a saurari mai jama'a suke so, sai a je a saurari mai jama'a suke so, sai jama'a su ce ba su yadda ya yi tazarcen ba. Duk da haka sai a karya wani tsari na demokuraɗiyyar da ake kirari da cewa democracy is the rule of law, wai demokuraɗiyya ita ce aiki da doka. Sai a je a karya dokar, a karya constitution din, a wulakantar da mutanen da aka tara aka ce a zo a yi tinki su fito ɗanyunsu su shiga layi, shin suna so a yi tazarcen ko ba su so. Kashi 95 ɗinsu su nuna ba sa so, kashi 5 waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su ne za su nuna suna so. Ƙarshe sai a koma sai a rinjayar da jama'a akan abin da ba sa so. Idan jama'a suka yi gajen haƙuri, an ci mutuncinsu, tunda an san za a yi musu kama karya, me yasa ba a yi musu tun farko ba? Sun wuni a rana, sun sha wahala, in suka fito za su yi zanga-zangar nuna rashin goyon bayan cin mutuncin da wulakanta ra'ayinsu da suka yi, sai a bubbuga musu tiya gas a kashe da yawa daga cikinsu. Jama'a, wannan ita ce demokuraɗiyya. Don haka ƙarya 'yan demokuraɗiyya suke da suka ce mulki ne ga jama'a, na jama'a, sadda jama'a suke so, yadda jama'a suke so, a yi musu abin da suke so. Sannan cikamakin ƙaryar ita ce cewa democracy is the rule of law, demokuraɗiyya aiki ne da doka. Mun ga cewa ba a taɓa yi wa doka karan tsaye ba irin lokacin mulkin demokuraɗiyya. Ma'anar dokar anan ba dokar Allah ba tukuna, dokar da su 'yan demokuraɗiyyar suka sha dare suka tsara ta, sai a zo a zartar da ita sai su karya ta, kuma babu abin da zai biyo baya. Wannan yake tabbatar mana da cewa jama'a, ashe dukkan wani ta'arifi, dukkan wani definition, duk wata fassara da bayani da 'yan demokuraɗiyya suke ƙoƙarin su bayyana mana ga demokuraɗiyya, amma aikinsu yana bayyana mana da kuma ainihin wato sirrin demokuraɗiyyar yana bayyana a cikin bayanansu da ayyukansu cewa akasin abin da suke bayyanawa ne. Don haka mu a fahimtar mu da mu'amalantar mu da kuma zamanmu da muke yi da waɗannan azzaluman 'yan demokuraɗiyya, ya bayyana gare mu cewa ma'ana mafi sauƙi ga demokuraɗiyya ita ce mulkin kama karya da ake wa talakawan da aka fi ƙarfinsu, sannan a yi sama da faɗi a kan dukiyarsu, sannan kuma a yi zama na kashin dankali a kan ainihin wato kujerar mulki. Ma'ana babba ya turmushe ƙanana, ya baza ɗuwaiwayen shi a kansu yadda ba a hangen su balle a ji ihunsu. Gaskiyar lamari wannan ita ce fassara ta haƙiƙa game da ainihin mulkin demokuraɗiyya. Sannan su ne mana ƙarya suna cewa dividends of democracy, ma'ana daga cikin fa'idoji da alheran demokuraɗiyya samar da tsaro. Mun ga babu tsaro a ƙasarmu, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar America, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar Afghanistan, babu tsaro a ƙasar Iraki, babu tsaro a ƙasar India, Kashmir babu tsaro, babu tsaro a Algeria, babu tsaro a Somalia, babu tsaro a ko'ina a duniya. Sakamakon me? Sakamakon demokuraɗiyya da ta tartsatsu a dukkan waɗannan wuraren. Duk inda ake zaune lafiya, matukar demokuraɗiyya ta isa, to sai an samu rashin aminci. Shekara 10 da ta gabata, kafin wannan demokuraɗiyyar da ake cewa an kafa ta tana da fa'ida, baka jin labarin wasu 'yan tsiraru wai mutanen Niger Delta a Najeriya sun yi ƙarfi har suna kaza har suna kaza har suna kaza. Amma 'yan demokuraɗiyya da kansu makon da ya wuce suka fitar mana da rahoton cewa 'yan Niger Delta suna jawo gwamnatin demokuraɗiyya ta Najeriya asarar naira ko dala miliyan 170 a kullum, ko biliyan. Jama'a, wannan irin asarar ba don komi ba sakamakon rashin aminci ne da gwamnatin demokuraɗiyya ta ainihin samar. Saboda haka ƙarya da suke akan cewa an samar da aminci,
an samar da tsaro, ƙarya ne. Domin babu wani shago wanda za a ci kasuwar shi a bar shi a buɗe a dawo gari ya waye a same shi yadda yake. Babu wata mota wadda za a aje ta ba tare da an kulle ta ba, an sa mata kwado na ma'ana da na hakika, ma'ana an sa mata security, electrical security, ko kuma an sa mata kwado irin na tunkoki na 'yan walda, a ce an aje ta salin alin yadda za a iya zuwa a buɗe ta a tafi da ita, ba zo an samu an sace wannan mota ba. Babu wani gida wanda za a yi mishi kofa lamfa-lamfa ba tare da ainihin kofa wadda ta sha karfe na 'yan walda ba tare da wannan gida ya sha wayoyi waɗanda suke masu ɗauke da ƙayoyi, ba tare da an kewaye wannan gida da bindigogi ana gadin mai gidan da dukiyar gidan ba, a zo a samu rayuwar mai gidan da dukiyar gidan bayan gari ya waye. Ina fa'idar demokuraɗiyya game da aminci? Babu. Na haka 'yan demokuraɗiyya kun yi ƙarya, kun ji kunya. Babu ainihin aminci ko miskala zarratin a wannan ƙasar tamu game da ainihin demokuraɗiyya da kuke da'awa. Na biyu, mu koma mataki na ƙasa da ƙasa, shine international level. Idan muka dubi ƙasar Afghanistan, ƙasar Afghanistan sai da ta zauna cir shekara 4 an shiga shekara ta 5 a cikin cikakken aminci da zaman lafiya. Ba don komai ba, saboda an samu wasu matasa waɗanda suka kafa tsari na shari'ar musulunci, suke kuma gudanar da siyasatu shar'iyya wadda take kawo islahin ra'i war ra'iyya. Waɗannan matasa su ne 'yan Taliban. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Matasa ne waɗanda suka yadda da Allah, Allah kuma ya ainihin ɗaure zuciyarsu a bisa wannan ainihin imani, suka haƙura da talauci da duk wata wahala da aka yi musu barazana idan sun kafa gwamnatin musulunci. Da suka kafa gwamnatin ta musulunci, Allah ya amintar da su, Allah ya wadata su, Allah ya kwantar musu da hankali. A ƙasar Afghanistan, jama'a, sai da aka shekara 26 zuwa da 7 ba abin da ake sai yakin basasa. Ƙasar Rasha ta shigo ƙasar, ta yi fata-fata da ƙasar, 'yan ƙasar sun rikide isu suna yaƙi. Sarkin gargajiya na ƙasar ya kama hanya ya gudu. Duk wani ɗan boko da wanda ya kai ya komo ya gudu ya bar ƙasar. Amma lokacin da Allah ya danka wannan ƙasa a hannun bayan Allah 'yan Taliban, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasa lafiya. Daga lokacin da ƙasar Amerika ta ƙazafi ga 'yan Taliban akan September 11 da su da 'yan Al-Qaida cewa su ne suka ɗauki nauyin infijarat, wato fashewar bama-bamai da kuma waɗannan dogayen gida da tayar da waɗannan jiragen sama da sauransu. Sakamakon wannan ƙazafi da Amerika ta yi musu, Amerika ta yaudari duniya, sai aka waye gari aka halatta yakin gwamnatin Taliban. Sauran musulmin duniya suna ji suna gani, suka ci amanar musulunci da musulmi, suka ci amanar matan aure da 'ya'ya, suka ci amanar tsofaffi, suka ci amanar alkur'ani, suka bar kafirai suka je suka yi fitsari akan alkur'ani. Kafirai suka je suka ainihin zuba musa na karnuka da aladai a cikin ainihin wato masallatai a ƙasar Taliban, suka kashe maza suka kashe mata, suka yanka limamai, suka jika masallatai da ainihin jinanan bayan Allah musulmi masu kalmar la ilaha illallah. Wannan ya faru ainihin a ƙasar Afghanistan. Me biyo baya? An yi wannan ne kadai don a gusar da shari'a, a gusar da siyasatu shar'iyya, a kawo demokuraɗiyya. Kawo wannan demokuraɗiyya sai zama karisa, sai zama bala'in da ya haifar da kisan kan da ko a yaƙin Hiroshima ba a sami irin waɗannan asarar rayuka ba. Domin wani farmaki da ita Amerika ta sami shi Operation Anaconda, wannan kadai ya ainihin kashe adadin mutanen da ko a yaƙin Hiroshima wanda aka jefa musu makami mai guba ba ainihin hallaka al'umma irin wannan ba. Domin mafi yawancin mutanen Afghanistan a cikin dutse suke rayuwa, mazansu da matansu. Na'ura ce aka je aka yi ta wadda take da sura ta macijiyar anaconda din, aka tunkuɗa ta shiga cikin waɗannan duwatsu tun daga sama har cikin duk wani kogo, duk wani abu da ta samu mai rai sai ta yi raga-raga da shi, ta mai da shi ainihin kamar fate-fate.
wannan ba don komi ba daga cikin fa'idar demokuraɗiyya ɗin da suke da'awa kenan. Don haka abin da muke fahimta a nan, fa'idar demokuraɗiyya na haifar da zaman lafiya da ake cewa ƙarya ne. Akasin haka kenan demokuraɗiyya daga cikin sharrorinta da haɗarorinta da musiba da take afkarwa al'umma shine rashin zaman lafiya, ƙiyayya, kisan kai, asarar rayuka, zinace-zinace, shaye-shaye da kuma haifar da bautar wani wanda ba Allah ba a bayan ƙasa. Duk ƙasar Afghanistan babu coci, duk ƙasar Afghanistan babu Kirista, duk ƙasar Afghanistan babu wani wanda yake da wata aƙida saɓanin aƙidar la ilaha illallah. Daga sadda demokuraɗiyya ta shiga ƙasar zuwa yanzu an samu da yawa daga cikin musulmi waɗanda suka yi ridda a halin an kwaɗaitar da su game da wata ni'ima da za a yi musu, ko kuma an tsoratar da su wata azaba, ko kuma waɗanda ainihin wato aka tirsasa, ko kuma waɗanda an kashe iyayensu ne aka kwashe 'ya'ya da samari da mata aka tursasa su a cikin addinin Christianity. Don haka a yau akwai cocina da dama a cikin ainihin Afghanistan, akwai gidajen karuwai masu ɗimbin yawa a ƙasar Afghanistan, akwai wuraren shaye-shaye masu ɗimbin yawa a ƙasar Afghanistan. Duk wata ɓarna da kasan ta kai ta komo ta shahara ana yin ta ainihin a ko'ina a duniya, to a yau ana yin ta ainihin a ƙasar Afghanistan sakamakon dividend of democracy, sakamakon fa'idar demokuraɗiyya da suke cewa. Wannan fa'ida ashe ba fa'ida ba ce, sharri ce. Koma ƙasar Iraq, tsarin mulki da Saddam ya gudana a kan shi, mu musulmi ba mu ainihin amince da irin wannan tsari ba, domin ba tsari ne na Allah ba. Domin Saddam ɗan mulkin gurguzu ne, ɗan mulkin kama karya ne, amma tare da gurguzun da kama karya an kai matsayin da ƙasar Iraki ta zauna lafiya, shiru kake ji, ba zubar da jini, ba kisan kai, bayan tsawon abubuwa ainihin marasa daɗi waɗanda suka faru a ƙasar. Ma'ana dai ƙasa ta koma ta zauna lafiya. A daidai wannan lokaci Amerika ta yi da'awar cewa ai ba demokuraɗiyya ake a ƙasar ba, tunda ba demokuraɗiyya ake ba to dole a samar da demokuraɗiyya. Amerika ta haɗa kai da zindiƙai 'yan shi'a da ke ciki da ƙasashen waje 'yan ƙasar Iraki akan lallai sai an ga bayan wannan gwamnati ta Saddam. Aka zo aka kashe wannan ainihin wato gwamnati, aka kashe shi Saddam da sauran munanan abubuwa waɗanda suka faru na kashe musulmi maza da mata, bin masallatai a rusa su, littattafan musulunci da aka mallake su waɗanda suka fi shekara 1000 a rubuce da taskokin da duk duniya ba a da kamar su, ƙasashen ainihin wato Amerika da Ingila da ƙawayenta suka je suka rugurguza waɗannan albarkatai, aka yi zinace-zinace da matayen aure, aka kashe 'ya'yaye da limamai da bayan Allah da ba su ji sun gani ba. Wannan sakamakon fa'idar demokuraɗiyya wadda ainihin aka riya. Kenan waɗannan da suka gayyato mana demokuraɗiyya Najeriya, su ma babu abin da za ta kai ƙasar zuwa gare shi sai irin waɗancan abubuwan da suke faruwa, wanda kuma sun faru an gani a daidai da gwargwadon yadda wannan tsari na ƙasar mu yake. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sake ainihin komawa ƙasashe irin ƙasashen Somalia, ƙasashen Algeria da duk ɓangarorin duniya waɗanda aka yi da'awar cewa babu demokuraɗiyya, don haka ana son a samar da demokuraɗiyya. A yau ana can ana ba ta kashi, ana zub da jini, ana kashe mutane, ana zinace-zinace. Idan muka ainihin sake dubawa za mu ga cewa wata fa'ida daga cikin fa'idojin demokuraɗiyya da suke da'awa ita ce demokuraɗiyya tana ba su dama wajen sata. Za su saci kuɗin ainihin al'umma su je su kai wa waɗannan iyayen gidansu da suka horar da su game da demokuraɗiyya ɗin, akan ainihin su aje musu ƙarshe a yi kashe mu raba, ko kuma a kashe mai dukiyar a gaje abin da ya kai ajiya. Ku tambayi iyalan tsofaffin shugabannin ƙasashe na ƙasar nan da aka kashe su ko waɗanda suka mutu. Wasu shafuffuka na intanet masu adireshi da www.globalforum.com globalforum.com a cikin jumla ɗaya, global GLOBAL
BALFORUM.com, globalforum.com sun ruwaito rahotonsu na 2006 da 2007, wato the year 2006/2007, cewa shugabannin Najeriya daga shekarar 1960 zuwa shekara ta 2600 da kuma 2700 2006 da kuma 2007 suka ce shugabannin Najeriya sun ainihin wato saci kudin da suke daidai da kimanin dala biliyan 500, dala biliyan 500, ba naira ba, dala. Waɗannan kudin in aka canza su a yanzu da ake cewa 'yan Najeriya adadinsu ya kai mutum miliyan 150, to ƙara 50, ko da 'yan Najeriya sun kai mutum miliyan 200, waɗannan kuɗin da shugabannin Najeriya suka sace a cikin shekaru 46 zuwa da 7 sun ishi kowane ɗan Najeriya ya zama mai kuɗin da har abada ba shi ba talauci. Sun sace waɗannan kuɗin, ina suka kai a ajiye musu? Ƙasar Switzerland, ƙasar Ingila, ƙasar Amerika da sauran ainihin ƙasashe. Kenan na daga cikin abubuwan da muke fahimta na fa'idar demokuraɗiyya da 'yan demokuraɗiyya suke kira zuwa gare ta shine demokuraɗiyya tana ba su damar sace kuɗin talakawa domin ainihin su kai waɗannan kuɗaɗe wurin iyayen gidansu don a aje musu, kamar yadda na ce ko dai a kashe mu raba ko kuma a kashe wanda ya kai ajiyar domin a gaje dukiyar. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, shekara 30 da ta wuce babu hasken wutar lantarki na kwana 7 dindindin wanda ya tabbata a Najeriya. Wutar lantarki a Najeriya bata kwana 7 cir ba tare da an ɗauke ta ba. Saboda me? Saboda sharrin 'yan demokuraɗiyya. Sun yi wata katafariyar rashin gaskiya a tsohon mulkin da ya gabata, wadda wannan rashin gaskiyar ta tsoratar ta kuma firgitar da wani tsohon minista a cikinsu. Shi da kanshi ya ga cewa cin amanar ta yi yawa, ya roƙi duk yadda za a yi wannan cin amanar a rage, aka ƙi, sai fushi ya tashi sai ya tafi ƙasarsu. Yana zuwa a wannan daren aka bi shi aka kashe shi. Abin mamaki, wannan minista shine ministan shari'a. Aka kashe ministan shari'a saboda ya so a kwatanta gaskiya. Ƙarshe me ya faru? Ba a yi shari'ar ba, binciken shari'ar ma ba a yi ba, sai dai ranar alkiyama Allah maɗaukakin sarki zai ɗauko wannan ainihin kundi domin za a yi wannan shari'a. Ma'ana azzalumi ɗaya ne daga cikin azzaluman 'yan dimokuraɗiyya ya ga zaluncin ya yi yawa, yana fatan a samar da ko ɗan yaya ne a gyara wutar ƙasar, amma suka tabbatar da cewa ba zai yiwu ba. Har zuwa yau, bayan kashe wannan mutumi da kusan shekara 5 ko 4, har zuwa yau wutar ƙasar ba ta gyaru ba. A yanzu an fitar da wasu matsaloli guda 11 ko guda 7 waɗanda aka ce ana fatan a cimma a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. Abin mamaki, shekara 10 da samar da mulkin demokuraɗiyya ake ta gunani akan waɗannan abubuwan za a samar da gyara. Ba samar da gyara akan ɗaya cikin 7 ɗin ko ɗaya cikin 11 ɗin ba, har shekara 10 ta cika. Sannan ita gwamnatin demokuraɗiyyar yanzu da take da'awar za ta samar da gyara a cikin waɗannan abubuwan guda 7, har yanzu ƙwaya ɗaya daga cikin 7 ɗin ta kasa samar da gyara a kan shi. Waɗannan ba sai na je da tsawo ba in ce muku a yanzu mafi yawancin jami'o'in Najeriya a kulle suke. Me yasa? Wai suna yajin aiki na ɗumame, wai na gargaɗi kafin su tafi yajin aiki na dindindin. Me yasa? Saboda hukumar ƙasar ta ainihin ƙiba da muhimmanci game da harkar ilimi, tare da cewa harkar ilimi din tana daga cikin harkar da ake warewa biliyoyin kuɗi a kafa mata ƙanana da manya-manyan hukumomi ba don komi ba don cewa za a gyara ta.
amma me yake faruwa har yau babu wani gyara ko kaɗan. Jama'a, ga duk wanda ya saurari tashar BBC a wata 2 da suka wuce, BBC ta rinka bin karkaru wato ƙauyuka tana ɗauko ainihin rahotanni game da irin yunwa da fatara da rashin wuta da jahilci da rashin aikin yi da rashin aminci da zaman banza da makamantansu waɗanda suka cika karkarunmu, wanda yake hakikanin al'amari wannan abu da BBC ta yi ta taimaka mana mu wajen ainihin ƙara tona asirin cewa demokuraɗiyya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko miskala zarratin. Hasali ba ɗan adam ba ko kare wanda ba shi da mutunci da 'yanci a cikin dabbobi da halittun Allah bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba, saboda yana da rai wadda numfashi ke bugawa, ya cancanta ya samu hutu a cikin rayuwa. To ko kare don aka zaunar da shi a inuwa a cikin yashi mai sanyi sai ya yi haki saboda rashin godiyar Allah, bai cancanta ainihin a ɗabbaka mishi tsari na ainihin demokuraɗiyya ba, balle ɗan adam wanda Allah yake cewa walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahari. Allah da kanshi ce ya girmama ɗan adam, ya ɗauki ɗan adam tudu da kwari ya ainihin mutunta shi. Jama'ar musulmi, idan kuka koma fagen bbchausa.com za ku samu waɗannan rahotanni, domin za ka ga inda za ka latsa za ka ga rahotannin BBC Hausa a karkara. Duk waɗannan rahotannin da ka ji suna nan har yanzu akan intanet da ɗumi-ɗuminsu. Don Allah ka je ka buga www.bbchausa.com, kana bugawa in ya buɗo maka shafin sai ka tafi daidai rahotannin BBC Hausa a karkara, ka latsa wannan wurin za ka ga hotuna na irin munanan hanyoyin da ke Najeriya. Amma waɗannan hanyoyin 'yan demokuraɗiyya sun rubuta, sun je sun yi tattaunawa a majalisun dokoki na jihohi da na ƙananan hukumomi da na tarayya a bisa tattaunawa da fitar da kuɗin aikin waɗannan ainihin hanyoyin. Amma hanyar ko da birji ba je ainihin an watsa mata ba, wato ko da jar ƙasa ba a je an watsa mata na ciko ba. Asibitoci da wuraren shan magunguna, gazawar demokuraɗiyya ta bayyana. Har yanzu jama'a, gwamnatocin demokuraɗiyya bayan sun kasa samar da asibitoci wadatattu, sun kasa samar da hatta wuraren shan magunguna na ainihin masu fama da cuta irin cututtukan kutare, abin sai zama aibi. Sai kasashen waje sun zo sun kafa asibitocin shayar da kutare magunguna, wanda yake a yankin arewacin Najeriya samar da asibiti kwaya 5 ya isa, amma dukkan gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya sun kasa samar da wannan. A yankin kudu haka sun kasa samarwa. Ina fa'ida game da ainihin demokuraɗiyya? Babu. 'Yan jarida waɗanda suke galibinsu maƙaryata ne, galibin 'yan jarida mayaudara ne, 'yan jaridu galibinsu maciya amanar talakawa ne. Su ma demokuraɗiyya ba ta basu ba, domin yau kwana 5 da ta wuce wani ɗan jarida ya nuna mini irin yadda 'yan demokuraɗiyya suka shaƙe shi shaƙar da sai da ya jiyo ƙanshin lahira, domin sai da kwalar rigar shi ta ainihin yanka mushi wuyan shi kama an sharɓa mushi takobi saboda tsabar shaƙa. Shi da kanshi ya ce mini babu shakka sai da ya sakankance cewa ya mutu, sannan sai ji ya dawo. Shine kaga ya jiyo ƙanshin lahira kenan, sannan ya dawo. Tare da haka har yanzu an kasa samun gidan rediyo kwaya ɗaya, an kasa samun kafar jarida kwaya ɗaya, an kasa samun wani gwarzon ɗan jarida kwaya ɗaya da zai tashi ya zage yana bayyana sharrorin da ke cikin wannan demokuraɗiyyar. Allah wadarai da tsarin aikin jaridu na Najeriya. Babu shakka ba su idar da aikinsu ba, domin ƙa'ida ɗan jarida wakilin al'umma ne, yana wakiltar al'umma ne akan halin da suke ciki. A yau babu wani ɗan jarida wanda zai iya zuwa wannan wuri da muke gabatar da waɗannan bayanai, ya iya ɗaukar waɗannan bayanai keke da keke ya yada su a ƙasar nan. Me yasa? Tunda an ce mulkin demokuraɗiyya
mulki ne da ya baiwa kowa 'yancin faɗin abin da ya ga cewa daidai ne. Maganganun nan da muke baƙaƙen maganganu muke ba baƙaƙe ba ne, a shari'a muke ba a shari'a ba ce, hayaniya ce ba hayaniya ba ce, maganganu ne muke yin su waɗanda sun dace da ilimi da hankali. Da 'yan jaridu yau sai su zo su ɗauka, idan ba su ɗauka ba yau wannan ainihin wa'azin ko kuma laccar da muke da za mu ɗauke ta mu kewaye gidajen rediyoyin Najeriya kakaf tun daga na gwamnati har masu zaman kansu, ba wanda zai yadda ya sa wannan, domin an ci tarar wata karamar tashar gidan rediyo wadda take jihar Ondo watan da ya wuce. Saboda me? Saboda kadai ta shiga cikin garin Ekiti ta yi hira da talakawan Ekiti suna bayyana abin da yake damunsu na cewa za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu su saka ƙuri'a ga jam'iyyar da suke bukata ta demokuraɗiyyar domin demokuraɗiyyar ta tafi. Wannan rahoton kawai wannan gidan rediyon ya sa sai aka ce an dakatar da lasisin shi na gudanar da shirye-shirye har sai ya biya taron naira 500,000 a cikin mako biyu. Da ya kasa biya sai aka rufe ainihin gidan rediyon. A halin da muke yanzu gidan rediyon a rufe yake. Me yasa? Saboda ya yi hira da talakawa, kuma talakawa nan ba zagi suka yi ba, ba a shari'a suka yi ba, abinda suka ce za su fito su sadaukar da jininsu da rayuwarsu su zaɓi jam'iyya ta kafa musu gwamnatin demokuraɗiyya wadda suke so. Kaga ashe waɗannan sun yi imani da demokuraɗiyya, imanin da Abubakar Siddiqu ya da manzon Allah. Domin sayyidina Abubakar zai ba da jinin shi, zai sadaukar da rayuwar shi a madadin manzon Allah. Suka ce za su ba da rayuwarsu da jininsu da lokacinsu, za su zo su tsaya tun sallar asuba ko suka tsaya. Amma abin da suke roƙo shine abin da suka zaɓa na demokuraɗiyyar, tunda ita demokuraɗiyyar ta ce in sun zaɓa za ta ba su a tabbatar musu, amma ba a tabbatar musu ba. Wannan rahoton kaɗai gidan rediyon ya sa aka ainihin dakatar da shi, yanzu an rufe gidan rediyon. Ina fa'idar demokuraɗiyya? Babu wani alheri dangane da demokuraɗiyya. Kamar kuma yadda na ce, ina ba da ƙalubale idan dai har demokuraɗiyya gaskiya ce game da 'yancin yaɗa manufofi. Waɗannan maganganun da nake faɗinsu ina faɗinsu a madadin mafi yawancin musulmin Najeriya sun amince ko za su amince da su in sun ji su. Mafi yawanci ko kuma baki ɗayan mutanen da ke nan garin Zaria in sun ji su ko yadda suke jin su yanzu za su amince da su. Ƙaramar tasha ta FM ta Zaria ta zo ta ɗauki wannan shirin ta sa, ko nawa ne ta faɗa ni zan biya. Tasha ta ainihin babbar rediyo na tarayya na Kaduna ta ɗauki wannan ta sa, za mu biya. Tashar ƙarama ta jiha ta sa, za mu biya. Gidan talbijin na Kano ko gidan rediyon Kano ko duk wata tasha ta zo ta ɗauki wannan shirin ba tare da an cire mana komai ba, za mu ainihin biya. Ba don komi ba, don me? Domin wannan magana tawa tana wakiltar kashi 80% na al'ummar da ke ƙasar nan. Ashe idan har demokuraɗiyya ake cewa majority carry the vote, wato mafi yawanci su za su yi rinjaye, kuma cewa al'umma su fito su samu wani spokesperson, wani wanda zai wakilce su ya bayyana abin da ya dame su, to in dai har haka ne, to muna ainihin ba da kalubale akan cewa a shirye muke, za mu biya a sanya mana waɗannan bayanan da muke faɗi ba tare da an rage harafi ko ƙwaya ɗaya ba. To daga nan ne za ka gane maganar da muka dawo muke yi, su kansu 'yan jaridu babu shakka ba su cancanta a kira su 'yan jaridu ba, domin ɗan jarida a irin wannan halin matsayin shi ɗaya da soja. A sadda soja yake rike da bindiga a hannun shi, ya ga an tashi za a kashe wasu waɗanda ba masu bindiga ba ne, ko ba turo shi aka yi don ya aikin kare su ba, haƙƙi ne ya tsaya ya kare su sannan ya wuce je ya aikin da zai yi. Haka ɗan jarida yake. Sanda duk ta gurɓace ta lalace, jama'a sun rasa yadda za su yi numfashi su faɗi me ya dame su, sai ɗan jarida ya zo ya kara musu abin magana, su faɗi duk abin da ya dame su, shi kuma ya je ya sa. Amma babu ɗan jaridar da zai iya yin haka a ƙasar. Saboda me? Saboda bai yadda ya zaman kurkuku ba, bai yadda ya rasa aikin shi ba, bai yadda a rufe gidan jaridar shi ba, bai yadda a rufe gidan rediyon shi ba. Don haka gwamnatin demokuraɗiyya babu shakka ta kai matuƙa wajen zalunci. Sannan 'yan jaridun Najeriya babu shakka sun tabbata kan cewa matsorata ne, kuma ba su da ƙwarewa da cancanta da kuma gane muhimmancin aikinsu. Domin kamar sojan can ne
ya ga cewa gashi an taso za a kashe wasu mutane da basu ci sun sha ba, ga bindiga a hannun shi, amma sai ya share da gudu. To yanzu abin da 'yan jaridun Najeriya suka yi kenan. Dukkan wani shiri da zaka ji sai dai ka ji ana yabon gwamnatin demokuraɗiyya. Dukkanin shirye-shiryen da suka yi ta yi na shagulgula da bukunkunan demokuraɗiyya, ba ɗibo hudubobin limamai da suka yi ta yi ba na Allah wadarai da tir da kuma rashin dacewa da cancantar wannan ainihin wato tsari na demokuraɗiyya, tare da cewa an samu kashi 45 na limaman Najeriya ranar Juma'ar da ta wuce sun fito sun bayyana hadari da kuma sharrorin da ke tattare da ainihin wato wannan tsari na demokuraɗiyya, amma ba a ruwaito ko kwaya ɗaya ba. Sai aka yi ta bin dandali na wuraren da ake maganganu dangane da yabo da ƙarya da yaudara da kuma ainihin kambama demokuraɗiyya. Babu shakka demokuraɗiyya ta yi asara, kuma demokuraɗiyya ta ainihin wato rushe. Abinda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara ainihin rusa demokuraɗiyya. Allah ya watsa al'amarin demokuraɗiyya. Mai saurare na kusa ko nesa, kaji kaɗan daga cikin haɗura da kuma sharrorin demokuraɗiyya. Zan zo zan ƙara bayani akan haka insha Allahu ta'ala. Ina fatan ka dimanci haƙuri. Matsala ta gaba da nake so in yi magana ita ce kadeji yadda demokuraɗiyya take. Ita kuma siyasa mecece ita? Ita siyasa, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ainihin bayyana ta a cikin sadara ɗaya da rabi ta sunan littafin shi, da ya sanya wa littafin as-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya. Babban malami Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah gafarta mishi, ya rubuta littafi ya sa mishi as-siyasatu shar'iyya, siyasa shugabanci ta hanyar shari'ar musulunci. Ya ce fi islahin ra'i, game da kula da mutunci da daraja da ɗaukakar da Allah yawa mai shugabancin, warra'iya da kuma mutunta da ba da haƙoƙin su talakawa waɗanda ake ainihin shugabanta. Wannan littafin na Ibn Taymiyyah ya fassara mana mecece siyasa, ya kuma bayyana mana manufar yin siyasa. Ita siyasa mulki ne da za a mulki jama'a amma da sunan Allah, mulki ne da za a mulki jama'a a ƙarƙashin shari'ar Allah. Ma'ana ita shari'a ita ce dokokin. Yaya za a yi wajen gudanar da jama'a ta hanyar shugabanci game da dokokin, shi ake kira shari'a, shi ake kira siyasa. Shari'a dokar ce. Ya za ka zauna da matarka, ya za ka aurar da 'yarka, ya za ka yi kasuwanci, ɓarawo ya yi sata, ya za alkali ya yanke hannun shi, ya za a yi wane da wance da suka yi zina a hukunta su, wane da ya saci dukiyar jama'a ya za a hukunta shi. Waɗannan su ake kira a shari'a, dokoki. To yaya za a tsara hukuma wadda za ta zauna ta gudanar da jama'a a ƙarƙashin waɗannan dokokin? Gudanarwar da hukuma za ta yi wajen zartar da waɗannan dokoki ga al'umma shine ake kira ainihin siyasa. A ƙarƙashin haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi sahihi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ne suke musu siyasa, suke musu shugabanci. Don haka a harshen larabci ma'anar siyasa shugabanci. Babban malami mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Alfazazi al-Gharnati a cikin littafin shi ishiriniya ya ce wasasa bidhaka al-khalqa linan wa shiddatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin shugabanci mutane, wasu cikin zafafawa, wasu cikin tausasawa. Wannan yana daga cikin ashe hanyar da ake bi wajen gudanar da siyasa din. Idan kun fahimci wannan da kyau, ashe kuskure da ustazai masu hamasa da kishin addini suka yi shine wajen sukar siyasa. Domin me? Domin yaudarar da 'yan demokuraɗiyya 'yan boko suka yi. In suka tashi fassara demokuraɗiyya sai su ce siyasa. In suka tashi fassara kansu cewa 'yan demokuraɗiyya sai su ce su 'yan siyasa ne.
ma'ana kyarkeci ne ya samu ainihin wato fatar rago ya rufa, sai ya shigo ya rike ainihin wato tasbaha ya shigo cikin ainihin raguna, sai aka ɗauka cewa shi a cikin ragunan ma limami ne. Wannan shine abin da ya faru jama'a. Kyarkeci da fatar rago a hannun shi na dama da tasbaha ta limamai, a kan shi kuma ga rawani. Wannan shine abin da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai. Fassara kalmar demokuraɗiyya hatta da politics da turanci wannan bai faru ba, ka je ka duba dukkan cikin dictionaries ba sa fassara demokuraɗiyya da cewa ma'anarta politics. Demokuraɗiyya wata kalma ce murakkaba, wato kalma ce wadda yake an tsuntsunto wasu kalmomi ne an haɗa ta, don haka ko kaɗan ba ta da ma'ana ta siyasa ta kusa ko ta nesa, kuma ba su da alaƙa ko miskala zarratin. Don haka ustazai, kun yi kuskure da kuke sukar siyasa. Ba a sukar siyasa a cikin ilimin da malaman musulunci suke kira al-ahkamus sultaniya. Idan ka koyi fiqhu, ka koyi usulul fiqhi, ka koyi al-qawaidul fiqhiyya, sai kuma sai zo su fara karantar da kai wani ilimi mai suna al-ahkamus sultaniya. Al-imamu Mawardi ya rubuta littafi akan haka, sannan al-imamu Izzuddin ibn Abdussalam ya rubuta littafi shi ma akan haka, al-imamu Suyuti shi ma yana da littafi akan haka, al-ahkamus sultaniya. Ma'ana al-ahkamus sultaniya, hukunce-hukuncen da suka shafi sarauta, su ne abin da ake kira da siyasa in an so a jimillance su. To malamai a cikin wannan ilimin ba sa sukar kalmar siyasa kai tsaye, in ko za su soke ta sai sun haɗa ta da wata kalma, ko dai su ce mata karyayyar siyasa. Saurari Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma, ga littafin shi a hannuna mai suna Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al-ahkami. Yace bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi al-munfarid bil hukmi wat tadabburi al-mustabid bil qada'i wat taqdiri alladhi شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها ليبعدهم عن الظلم والفساد وأغناهم بالشرائع الإسلامية عن السياسة الكسروية. kaji yadda malaman suke magana. Shehu Abdullahi ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah shi kadai ne yake da hukunci a hannu. Allah shi kadai ne wanda yake jujjuya al'amura, ya hukunta su, ya tsara su yadda ya so. Allah shi ne wanda ya shar'anta dokoki ga bayin shi, sannan ya kallafa musu su zartar da waɗannan dokoki, domin bin dokokin Allah shi ne zai nesanta su daga zalunci da barna. Sannan Allah ya wadatar da su ta hanyar ba su shari'o'i na musulunci ba tare da sai sun yi aiki da siyasoshi karyayyu ba. Kaji yadda malamai suke magana. Wannan so mun taɓa ne, za mu dawo cikin wannan littafi na Malam Abdullahi Gwandu. Kaɗai abin da nake so ka gane, malamai a cikin al-ahkamus sultaniya, a cikin ilimin da ya shafi mulki, su ne wanda za ka kira su political science a yanzu, ko management ko makamantan haka. Malamai ba sa kiran kalmar siyasa kai tsaye su soke ta, sai dai su kira ta da alkasrawiya, almakira, azzalima ko makamantan haka. Ma'ana karyayya, siyasar zalunci, siyasa ta 'yan danniya, to ita ce a harshen bature, in ka so sai ka kira ta da demokuraɗiyya. To yayin da 'yan demokuraɗiyya suka gano ma'anar demokuraɗiyya sharri ce, ba za ka taɓa jin sun zo sun ce mu 'yan demokuraɗiyya ba ne, saboda sun san mecece sharri ce, ba sa cewa su 'ya'yanta ne, amma sun san siyasa alheri ce, don haka sai zo su ce su 'yan siyasa ne. To sai waɗannan ustazai madadin su tashi su hari abin daga asalin shi su wargaza shi, sai suka koma suna maganganu waɗanda ba a samu malamai suna yin irinsu ba, suna suka dangane da siyasa. Idan ka ce mishi to ai bani Isra'ila annabawansu ke musu siyasa,
sai ce a ba irin wannan siyasan nake nufi ba, sai a ce to ka gani yanzu a nan an ce kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum bi siyasati shar'iyya, a kawai cewa kai kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, annabawansu su ne musu siyasa. Alfazazi cewa yayi wasasa bi zakal khalqa, ashe kalmar kai tsayen an yi amfani da ita mai ake nufi jagoranci nagari. Ashe duk sanda kai kuma ka soki kalmar kai tsaye to kai ma ka koma kana sukar jagoranci nagari kenan. don haka kuskure ne ustazai da kuke ainihin sukar kalmar siyasa. Ku canza abinda muke so, ku tsaya ku natsu, ku fahimci ilimi kuma ku bi tsari na ilimi. Amma ku yi haƙuri, a ƙarshen wannan darasi, wannan shine kasar na farko daga cikin kasusuwan nan, za ka ji kasar na biyu insha Allah, wanda a cikin shi za mu kawo daga cikin abin da ya kai ku zuwa ga irin wannan wautar shine ƙarancin malamai ta ɓangaren bala'in da ya shafi musulunci. Ta ɓangaren bala'in da ya shafe ku kuma shine girman kai da tunanin cewa za ku iya ɗaukar ilimi ba ta hanyar gaban kaɗan daga malaman da suka samu ba. Za ku iya zuwa ku sai littafi a kasuwa ko a masallacin juma'a, ku je ku karanta ku fahimta. Sakamakon haka sai waɗannan barna sai ainihin suka shigo muku. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, ba daidai ba ne a soki siyasa, amma demokuraɗiyya ita ainihin ake soka. Ta iya yiwa ka ce to ai in na soki siyasa ni abin da nake nufi shine kaza. A'a, ka yi kuskure, ka saba wa tsari na ilimi, ka saba wa tsari na hankali. Domin su idan sun yaudare ka, ya kamata kai ka yaudaru. In kana da ilimi bai kamata ka yaudaru ba. Irin wannan yaudara ita ce ta faru ga ɗaliban ƙasar nan a shekarun baya da aka yi muguwar fassara ga kalma ainihin service. Wanda ya kammala digiri a Najeriya sai a tura shi wani gari ya je ainihin ya yi aikin karantarwa ko aikin ofis. Wannan dama ce da za ta bashi sarari na ya je ya ga wata ƙasa, ya ga al'adarsu, ya ga mu'amala da su. Shugaban ƙasar da ya kawo wannan shine Yakubu Gawan. A cewar shi ya kawo haka ne domin ya hau mulki ne bayan rigingimun da suka faru na kashe su Sardauna da abubuwa da juyin mulki da shi kuma yau Oronsi. To an zo an yi yakin basasa tsakanin kudanci da arewacin ƙasa, babu jituwa. Sai shi ya fahimci cewa ba a san juna ba ne, don haka in ɗan arewa ya gama digiri a kai shi kudu, in ɗan kudu ya gama digiri a kai shi arewa, idan mutumin Sokoto ya gama digiri a kai shi Gombe, ɗan Taraba in ya gama digiri a kai shi birnin Kebbi. Sai ya zama an je an ga al'adu da addinai da yadda zamantakewar juna take, an je an samo abokai, mai yiwa a samo mata, mai yiwa a samu aiki a can. Sai ce ya ainihin kawo wannan ne a cikin tsarin gudanarwa, sai aka kira shi service, wato gudanar da hidima, kaddamar da wani aiki ga ƙasa. To amma 'yan jarida 'yan boko a waɗancan lokuta sai suka yi kuskuren fassara, da gangan ne ko da kuskure, sai kawai sai suka je sai suka ce bautar ƙasa. Cewar bautar ƙasa da aka yi, sai aka samu ɗalibai a lokacin mutahammisai, wato masu zafin kai irin su Ibrahim Yakubu Zazzaki, sai suka ce to tunda bautar ƙasa ce, su ko ba za su je bautar ƙasa ba, Allah za su je bautawa. Ina ma'anar digirin da ya da harshen turanci akan harkar tattali, ba sai ya tsaya ya dubi shin kalmar service me take ɗauka. Kalmar service lallai ne ta ɗauki ma'anar bauta? A, tana ɗaukar bauta, tana ɗaukar hidima. To a nan da wacce ma'anar ta zo da aka ce service for the land, go and serve your land, hidima ga ƙasa, ba ka bauta wa ƙasa ba. Domin abubuwan da ake tura ka kayi ɗin, kamar yadda za mu zo mu bayyana a ƙarƙashin tsarin bin civil law, za ka tsaya ka gani ne shin wannan abin ibada ce? Ma'ana an ɗauke ka ne daga Gombe sai aka kai ka Tsafe a jihar Zamfara, sai aka ce to za a horar da kai yadda za ka je ka karantar da yara shekara guda a makarantar sakandare. Sai ka je kana karantar da yara, karantar da yara da kake economics ko English ko Islamic studies ko Arabic. Wannan ya daidai da bautar Allah wanda yake ɗaukan ma'anar da ke cikin ibada? Bai daidai ba. To kaga zafin kai da hamasa
wadda take ba abin da ya haifar da ita sai ɗan banzan jahilci da kuma ɗan